Sai abu na biyu ya da a yi to mutum ya ɗauki over ɗin shi daga cikin wannan application na over ɗin ya kai ta kasuwar da yake so. Na farko abin da mutum zai yi shine nan da aka rubuta account zai zo ya taɓa show recovery press zai taɓa show recovery press. To sai ka sa wannan pin ɗin da ka saka guda huɗun. In ka sa zai gwada maka recovery press ɗinka sai ka yi copy ɗinsu ka yi screenshot in ma a takarda za ka kwafe su in ma ya ne to sai ka zo cikin OKX ɗinka. In ka zo cikin OKX ɗinka haka OKX wallet kenan to sai ka taɓa nan account one ɗin sai ka taɓa haka. Yanda ka taɓa account one sai ka ce add wallet. Sai ka ce import ɗin nan. Kun gane? Sai ka ce import. To gashi nan seed press or private key to shine wancan abun da ka kwafa ɗin. Sai ka ce seed press sai ka ce okay. To sai ka zo ka rubuta wannan abubuwa guda sha nawa da ka yi screenshot daga cikin overflows ɗinka. In ka sa in ka importing to za ka ga wallet ɗinka na over ya hauro maka nan. Wallet ɗinka na over ya hauro maka nan. Duka over da kake da su za ka ga sun zo sun haɗu a kan wannan. Yanzu kamar wannan wanda na yi claiming ɗin. Bari muku misali. Zai zamo account two ne ku kula yauwa. To sai ka ce over ɗin nan bari in taɓa wannan over ɗin. Ina so in yi sending ne in gwada muku yanda za ku yi. Yanzu BingX zan kai shi ne kawai. Bari in kai shi BingX. Bayan kun importing ɗin. Ina tabbata account two zai hau. Yauwa sai mu ce deposit. Sai mu ce over. Get address. Deposit address sai muyi copy. Sai mu dawo cikin wannan sai mu ce send. To confirm. Max. Sai mu ce next. Confirm. To mun yi submitting. To ya riga ya tafi. Kun ga transaction ɗin mu har ya tafi. Na ɗauko address ina na BingX. Na tura over guda biyar da suka ban na wannan tax ɗin kuma ya tafi BingX. Yanzu za mu jira ya isa BingX ne. Allah ya bamu sa'a.